Wata shegiyar ce mai dan wake a cikin ku? Haba Hajiya. Ai ya kamata sallama zaki. Ko da ba dan wake zaki siya mu saboda Allah ba. Idan ke ce ki amsa mun kawai ke ce. Ba ni bace. Ga tana jin ki mai dan wake. Ke ce dama mai siyar da dan wake a titi? Yar talla a titi mai siyar da dan wake, ke ce mai siyar da dan wake? Amsa mun! Ke ce? Ba ni bukatar ki gaya mun ko ke wace ce. Hakan da kika ya tabbatar min ke matan Muktar ce. Irinki ni da mijina ana magana kina magana kin isa aljanu na san funaki. To idan ke yau ma haukaciya ce zan nuna miki irin nawa hakurin na hauka da ya funaki. Baki zama ba abin da kika yi saki min. Ƙarya kike. Abin da kika yi saki. Baki zama kika yi saki ke ma. Idan kina mafarkin ki shiga cikin gidana ki ba da gabanci dan gidana ya fi karfin ki. Tamkar za ki shiga cikin gidana da lakafaninki ne, kamar za ki shiga da sosan wankanki, takalminki, akwatinki, riganki, makabarta shine gidana a gare ki. Ba ki isa ba. To bari ki ci. Idan gidanki ke kadai ce, in kuma gidanki ɗakuna ne ke kadai, to ki shirya da sanin zaki tattara ina ki kara gaba. Allah kake! Ba ki isa ki shigo min cikin gida ba. Sai na shigo ba ki isa ba. Da mijin ba. Ba ki isa ba. Baki sama! Baki sama! Ƙarya kike! Asabar! Ki shiga min gida? Akan me? Kin san yaushe ya dai na tara gidana? Kin san wahalar da na yi akan gidana? Kin san me? Ina san mijina. Baki isa ki auren min miji ba. Ƙarya kike! Ƙarya ne! Akan me? Me kika isa yi? Karan min da sakayen sana'a. An bara kin! Bara da ajajin zamana a gidanki. Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ƙarya ne! Sama! Ya ke isa! Ke isa! Ba ki isa ba! Ba ki isa ba! Ki shigo min gida? Na faɗa miki na fi kauka! Na fi kaljani! Ba abin da ke game da wannan? To ki sa ma ranki cewa zaman gidanki ya zama dole kuma a yau zan ɗaura shi. Ƙarya take! Ƙarya ne! Kana ganin ta! Kana jin abubuwan da take faɗa a bakinta? Kana ji? Kana ji? Kana yi mun shida. Ai ban san cewa akwai abin da yake toshe miki kwakwalwa mai amfani ba sai yau. Wani irin hauka ne wannan? Muktar, ni mata ka kake yi wa wannan zancen. Ai na yi takaici da kika kira ni da sunan mijinki. Ko ba komai duniya za ta yi min dariya cewa na kiwata mahaukaciya. In kin san mutuncin aurenki ya kamata ki so ki a take mutane. Mahaukaciya. Wayo. Wallahi ba zan yadda ba. Muktar? Na'am. Kana so na? Ina son ki. Ina so a ɗaura mana aure ni da kai a yau ɗin nan. Shine kadai abin da kike so a daura mana aure? Shine abin da an gama za a daura mana aure.